Jama'a assalamu alaikum, masu kallon mu muna muku barka da warhaka. A yau tashar tamu ta Musnad TV tana ɗaukar muku da wasu sabbin shirye-shirye a inda za mu shiga cikin littafin Makarimul Akhlaq na Imam Ali Zainal Abidin domin jin wasu hadisai daga gare shi. Daga nan za mu rankaya da ku jamhuriyar ƙasar Nijar don jin tasirin harkar musulunci a Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaki daga bakin wasu matasa da wakilinmu ya samu zantawa da su a wani taron matasa da ya gudana a jihar Kano. To masu kallon mu ga shirinmu na farko wanda za ku saurara daga cikin littafin Makarimul Akhlaq. Jama'a assalamu alaikum, barka mu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka Masnur TV wanda muke kawo muku labarai a takaice, wanda wannan shine karo na uku. To wannan karan mun zo muku da karatu ne a cikin littafin Makarimul Akhlaq. Za ku iya gani littafin Makarimul Akhlaq na Imam Ali Zainal Abidin wanda za mu fara karanta muku shi daga farko insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Shi dai wannan gashi nan al-fasl al-awwal fi dhikr al-huquq li Zainal Abidin alayhi salam. Fasali na farko a cikin ambatan haƙoƙi na Imam Ali Zainal Abidin alayhi salam. To qala alayhi salam, shi Imam Ali Zainal Abidin ya ce haqqullahu al-akbaru alayka, haƙin Allah babba akan ka. To ba tsaya mu ji haƙin Allah babba akan mu. An ta'budu, ka bauta mishi, wala tushrik bihi shay'a, kada ka hada shi da komai. Fa'iza fa'alta zalika, idan ka aikata haka da ikhlasi ja'ala laka ala nafsi, Allah zai sanya kansa a gare ka, ayyakfi ka amarar duniya wal akhirah, ya ishe ka al'amarin duniya da lahira. Za mu iya gani gashi nan al-fasl al-awwal fi dhikr al-huquq li Zainal Abidin alayhi salam gashi nan. To ma'ana idan haƙƙin da zaka ba Allah babba akan ka shine ka bauta mishi yanda Allah ya ce a bauta mishi. Allah subhanahu wataala cikin Qur'ani da mai yana ce mana bismillahir rahmanir rahim, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan sai mu dalice aljannu da mutane ba sai su bauta. Kace haƙƙin Allah babba akan ka, sai yace farko sai yace an ta'budu, ka bauta masa. Shi kuma bauta mun san muna karatu mun san da ake bauta ba Allah. Aka ce wala tushrik bi shay'a, kada ka hada shi da kowa. Allah nan dai Allah nan ne, ka saki ka hada shi da kowa. Fa iza fa'alta zalika, idan ka aikata haka yanda Allah ya ce ka bauta maka, ka hada shi da kowa bi ikhlasi, da ikhlasi mun sani ake cewa ikhlasi. Ja'ala laka ala nafsi, Allah zai sanya kansa a kanka, Allah zai sanya kansa a gare ka, ayyaki ka amarar duniya wal akhirah, ya ce ka al'amarin duniya da lahira, ya wadatar da kai al'amarin duniya. In dai ka aikata ka duk wani abu na duniya na wasu al'amari da zai zama ya kaga ya zo ma cikin sauki. To ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan littafi masu kallon na Makarimul Akhlaq. Ku ci gaba da sauraron mu, kuna jin mu, za mu ƙara haɗuwa a karatunmu na gaba. To masu kallon mu kada ku manta tashar Masnur TV ne ta kawo muku wannan shiri na musamman, kuma da wannan karatu da wannan hadisi guda ɗaya da aka karanto muku za mu dakata da shirin a wannan rana. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wani hadisin daga bakin Imam Ali Zainal Abidin. Sai dai kafin mu karkare, an ci kin alƙawari cikawa, za mu ranka da ku kasar jamhuriyar Nijar domin jin tasirin harkar musulunci a Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Sai ku biyo mu tare da wakilinmu don jin yadda ya zanta da waɗannan matasa. To wannan ake gani ga sunan yan uwa ne daga Nijar, so sun taho daga garuruwa daban-daban ne daga cikin kasar Nijar. So sai muka yi selectin din mutane uku daga cikin su wanda za su wakilci bakin mu na kasar waje din domin su dan faɗi wani abu daga cikin albarkacin mu bakin su. Alhamdulillah, abin da ya shafi harkar islamiyya a garin kuma na ci wani bakwai domin kuma yi inda da maraki har yi zuwa katsina abin zuwa Zaria. Alhamdulillah ba wani abu wanda ake gudanarwa wanda za mu ci ba mu taɓa halarta shi ba. Kuma
harisawa da kuma bangaren su da matasa da haka ni ba wani abu bambanci ba ko me da aka sani ana yi anan za a kalla kamar wani duka kamar da muka samu sako wasu malam su za su ce da abin da ake yi da a fasa kuma ba a fasa din ba saboda in dai shafi wani duka tun daga na sama ko zamarori ba abin da aka fasa yi sannan kuma kamar yadda yanayi ya zo mana cikin sauki dan abu kaɗan za a yi cikin 'yan mintuna ya bayyana duniya kamar kwanakan baya ma an ji cewa ɓangaren muzaharori da ake yi na kuɗi da gidan wajen gabatar da su ɓangaren su ɓangaren matasa a lamarin kan aka sami waƙiya wanda su hukumomin nan sun ɗau shawarwari kamar irin da hukumomin nan Najeriya kuma sai da gaba muka fahimci cewa ba tunanin su bane ba a shi sa musu shi aka yi alhamdulillah ne an yi waƙi a kuma kurgurnomi ana yin su ba abin da ba a aka fasa ko aka da shi insha Allah kash laifin daɗi karewa amma shirin ba haka ya kare ba za mu dakata a haka da wannan tambaya guda ɗaya da wakilin mai musu sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ɗimbin tambayoyin da ya samu ya musu kuma suka amsa dangane da tasirin harkar musulunci a Najeriya a jamhuriyar ƙasar Nijar sai ku kasance tare da mu kada ku manta sunan tashar Masnur TV a shiri na gaba za ku ji wasu sabbin shirye-shiryen waɗanda ma ba ku taɓa tunani ba ko zato. تبارك يا عاشق النقاي زايا جبين